tauraruwa kin haske duniya ke ɗaya na zagaya kyawun ki ba inda bai zarce ba. Tauraruwa kin haske duniya ke ɗaya na zagaya kyawun ki ba inda bai zarce ba. Na duba sama sarari ne mai kyau ba wani datti, saurin da nake na shigo zuciyar ki karne na ce ran da na ganki na san cewa na samu garanti. Na yi hasashe an fara kira na da abban fati, ne na sun ce burin su gurin su ki zammanti, wanda kike saurabata min zana wuce can kanti. So in kika min nan take zai shiga santi, a cikin zuciya ta ba wata daban in ba ke cewa soyayya. Kalmar so ke ce farko rayi ban soya ba, kaunar ki ta sani karko na guje ki ba zan fara ba. Inda aka yi mana baiko murmushi ba zai kare ba, zuciyar ki a cikin yi bako wallahi ba zan yarje ba. A gare ni ki zo ga sako san ki ni ba zan daina ba, koyana ne aka shako kudiri na bai canza ba. Layara za ta yi wa bako wuri in bage ce ba, yafi ma dace in dirko daga kan dose kuma babba. In so ya shige ka farko idanun ka ba zai bude ba, tamkar rami aka hako tsalle ba zai fita ba. Wata rana ganya mai ko a kira ni da an godo ba, motar so yau na tuko na kai ta zuwa ɗakina. A jikina ya ta nake ji zan zamto an ganki, sannan hakkin auren kiki shaida zan kare ki. Wata rana in kika ce min kin gaji zan goya ki, bana gajiya komai zan yi a wurin hidiman ki. So ne sanadin da ya sanya bana jin kunyan ki, zan yi rawa in taka dan in sake ji daɗi. Sai ku biyo ni da sauran bayani, fara kayatun labai sauran labarin soyayya zanen so ku ji.